yanzu nake ce ma wani sai na ce yanzu duk wanda ya bar gaskiya don abin da za a ba shi na duniya bayan shekara 20 da mutuwarsa, bayan shekara 30 da mutuwarsa, bayan shekara 50 da mutuwarsa, an manta ya yi wannan gidan, an manta ya yi wannan mulkin, an manta ya yi wannan motar, saboda ba ta wannan motar ake ba yanzu na an daina yayin wannan motar, an daina yayin irin kafet da ya sa a gidansa, an daina yayin irin talabishin da ya saya da wannan kuɗin, an daina yayin duk wani abin da ya yi da wannan kuɗin. Kai in ma jin daɗi ne shi ma ya mutu, an manta da jin daɗin, watakila iyalansa na cikin talauci yanzu, amma ya karba kuɗi ya danna gaskiya. Amma da ya tsaya akan gaskiya ya bar kuɗin zai mutu, dama ya manta ma da wannan kuɗin ba za ta amfane shi ba lokacin mutuwa ta zo, amma wannan abin da ya tsaya a kai na gaskiya tana na yanzu 'yan bayana amfana da shi. Wannan shi ya kawo mu gabar magana mu na musulmai misali a arewacin Najeriya. In ka yarda aka yi amfani da kai saboda a cutar da al'ummar arewa, kai ka samu kuɗi, ka samu mulki, ka samu ɗaukaka, aka baka kuɗi saboda kar ka yi magana ga wani abu zai cutar da arewa, mustaqbal ɗinmu za ta lalace, kai ko dan a danna bakinka ka karɓa mulki ko ka karɓa kuɗi ko ka karɓa wani matsayi ko wata kwangila ko wani abu haka, kasancewa wannan abin zai ƙare, al'ummarka kuma za su cutu nan gaba bayan duk wannan abin da aka baka ka gama cinye shi. 'Ya'yanka da jikokinka za su shiga cikin waɗanda za su cutu da duk abin da za ta shafe mu. Mun fahimci wannan maganar? Mun sha wannan maganar. Dole mu samu waɗanda suke mai thinkers da strategists a cikinmu. Menene master plan ɗinku? Kuna da blueprint. Menene mustaqbal na arewacin Najeriya musulmai? Nan da shekara 10, nan da shekara 20, nan da shekara 30, ya za ku kasance? Me kuke tsammani za ku zama? Ina kuke da shugaba guda ɗaya yanzu da zai muku magana ku ji shi a cikin malamai, a cikin masu mulki, a cikin 'yan sarauta, a cikin 'yan siyasa? Ina ne mutum ɗaya yau da in ya ce ku yi nan za ku yi? Babu. Kuna tunanin wannan? Kuna tunanin wannan? Wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Idan kungiya biyu na musulmai suna faɗa da juna, to fa aslihu bainahuma, ana neman third party kenan, wanda shine yake da authority yayi sulhu tsakanin su. Ta ina muke da third party duk abin da yake faruwa a arewa yanzu nan? Wane ne third party da zai step in ya ce kai ku bari musulmai biyu na faɗa da juna? Ina wanda yake shine third party? Kuna neman wannan authority din, ina authority din yake yau? Babu shi, babu shi. To ga ayar Qur'ani ba za ku iya aiki da shi ba, ga ayar Qur'ani ba za ku iya aiki da shi ba, saboda mai hubbud duniya wa karahiyatul maut, son duniya. Mutum zai yarda a cutar da arewa saboda ya zama biliyoniya. Ba agriculture muke yi ba da? Ina so cikin karatuttuka mu ringa waɗannan maga saboda ta shi ake waye kai. Da ba agriculture muke yi ba? Sanda muke da arziki, kusan mun fi kowa arziki a Najeriya, don mu adda agriculture, ko ba aka bane? Su granite pyramid, su waye. Aka zo da unitary system na government. Ba a guironsi ba ne ya zo da ita ba? Saboda ana bukatan arzikin ku arewa lokacin. Saboda haka mu zo mu yi unify, mu zama mai a zama unitary, a samu unitary system of government. Yanzu da arzikinku na arewa yanzu da ta zama na ƙasan gabaki ɗaya, saboda haka za a yi amfani da ita. Da aka yi fa, da aka gaba amfani da shi fa, aka yi discovering oil. Mu me muka yi amfani da shi na oil na gina arewacin Najeriya? Kaga mu abinda muke da shi a da na agriculture, sai muka yi watsi da shi, yanzu mun samu free money, sai manyanmu kuma ma individuals suka fara gaining from abinda aka samu na oil, sai aka fara ba individuals oil rigs.
kai in babanka aka ba oil rig al'umma da ta yi benefitin da oil rig din? Arewa ce ta amfana? Kai ne dai ka zama biliyoniya saboda kana da oil rig. Da ake agriculture kowa ya amfana, economy dinmu ya yi boosting ko ba haka ba ne? To da aka fara compensating da oil rigs, manya-manya suka fara samun oil rigs, sai muka manta da agriculture saboda ga free money ina kwanci a gida ina samun miliyan suna shigowa, sai muka manta da agriculture da Nigeria ma ta yi dependent on a lokacin ta gina kanta. Individuals Arewa sai suka zama billionaires ko ba haka ba ne, at the detriment of the region. Sai aka manta da agriculture, sai aka koma mai individuals na fighting a samu oil rigs, wani yana da oil rig, wani yana da oil rig, sai muka samu billionaires amongst us, sai kuma society ta zama impoverished. Kun gane wannan maganar? Ko ba ku fahimci wannan ba? Yanzu muna karanta yan jarida sun fara ana maganar restructuring, ana maganar kaza, ana maganar regionalism, ana maganar wannan. Yanzu ku ba ku da komai kuma ko? Agriculture din ba yanzu nan ba ku fuskance ta ba kuma ko? Ta wuce, ta watse, ku kuma ba ku yi developing region ɗinku ba. Duk inda aka ce a tafi yanzu na an yi developing other places din, an yi kaza, because akwai strategy, mu kuma ba mu da strategy. Me yana mu strategy? Greed. Da rashin fahimtar abin da yake cikin ƙur'ani na mu zama strategists. Ƙur'ani ya koya mana wayo, ƙur'ani ya koya mana strategy. Ina inda muke applying, ana ta tafsirin ƙur'ani every month, every Ramadan, kowace masallaci, every week akwai inda ake tafsirin ƙur'ani. Ina strategy da yake cikin Qur'ani, ina strategy da yake cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, su wane ne za su yi mana breaking din shi down har mu zama wayayyun mutane. Muna da wayo, muna abu da strategy. Yanzu Israel mai take bawa America? Ba komai, amma strategic political allies ne, dan su ne da su suke samun stability da suke so a Middle East. Saboda haka American ta fi benefitin da Israel fiye da inda Israel take benefitin da America, saboda abinda Israel ke wa America a Middle East ta fi abinda American ke bata na financial aid. Shi yasa Israel ke yadda take so da America, saboda political strategy, regional stabilizing force. Mu ina muke da wannan irin fikiran ko kuma na implementing din shi. Duk abinda kaga yake faruwa da musulmai a duniya, kasashen duniya, to shine yake faruwa da mu a arewacin Najeriya. Duk abinda za ka yi blaming kasashen musulmai na duniya cewa me yasa suka yi shiru, abu kaza yana faruwa a Palestine sun kasa yin komai, is the same reason da yasa ba su yin komai, shi yasa mu ba mu yin komai a arewa. The same reason. In ka ce wayo Allah musulman duniya, wayo Allah arewa, duk abinda kake blaming ɗinsu shine blame ɗin da yake akan mu yau. Ka san idan ɓarawo ya shigo gida, wasu daga cikinsu, wasu suna fesa gas, baka yi bacci ba baka mutu ba, la ya mutu fiya wa la ya haya, sai ka zama nom, ko a maka allura ka zama nom. Idan ka a buɗe mutum yana ɗauke maka talabishin, ka kasa yin komai, kana ganin movement, amma you are so weak ba za ka iya yin komai ba. Kun san hakan yana faruwa ko? To abinda muke state ɗin da muke arewa kenan. Muna ji muna gani abubuwan nan na faruwa. Gradually we are losing grip, gradually mu have been disenfranchised. Muna gani fa, babu sarakuna ne, babu malamai, babu manya ne, kowa na gani, amma muna state of numbness, kamar an fesa mana wannan guban ne da za ta je ta ci karo da garkuwan jikinmu, mu zama ba mu iya motsi. Kana gani ana ɗauke maka abu, ko za a cutar da kai, ko wannan policy ɗin zai ja ku baya, ko kaza kaza, amma ba ka kasa gane me yasa ba ka iya magana. Kuma saboda mai hubbud duniya, da ka yi a tura maka EFCC misali. Me muke tunkawo da shi a da? Malamai da traditional institutions ɗin. Yanzu ya matsayin traditional institutions ɗinmu suke yanzu nan?
demokradiyya ta zo ta shafe su baki daya. Saboda haka me kake gani yanzu nan ba za su iya cewa a yi nan a yi ba ko kada a yi ba. Kun fahimci wannan? A da haka al'amarin yake. Yanzu ka gan na farko the traditional institutions that su ne bedrock, sarakunanmu su ne bedrock na moving societies din mu forward, sai aka maida su, aka yi taming din su, sai ba su da bakin magana, saboda constitutionally sai aka rage musu power ko kuma ba su da power ma. Mimbari da ake amfani da shi a kwadaitar da mutane tsoron Allah, a nuna ma mutane ga yadda za a yi, al'umma suka samu ci gaba. Lokaci su Mala Abubakar Gumi suna da su Saddauna da suke da foresight. Saddauna yana da irin su Mala Abubakar Gumi da ba sa son duniya, lahirance da kuma al'umma ce a gabansu. Sai aka haɗu, sai aka samu, aka gina al'umma. Ta yanzu sai aka bito tun da institutions guda biyun nan na malanta da na sarauta su ne ƙarfin arewa, da su turawa suka zo suka kasa cinmu, suka yadda da yadda structure ɗinmu suka yi adoption indirectly. Saboda sun zo sun gamu muna da tsari, muna da sarakuna, muna da malamai suna faɗa aji, sarakuna suna nan, suna da malaman da suke ba su fatawa, su yi aiki da fatawoyin malamai. Yanzu da aka zo to su abubuwa guda biyun nan su ne strength ɗin mu a arewa, to sai aka yi destroying traditional institution, sai demokradiyya election sai ta zo ta yi destroying ranks ɗin malamai. Wannan ɗan PDP ya yagi waɗannan kungiyar malaman, wannan ɗan APC ya ɗebi waɗannan malaman, duk membarinsu ɗaya fa. To ɗan PDP sai ya cire daga cikinsu su 10 misali, sai ɗan PDP ya yagi guda 5, APC ya yagi guda 5, ko kuma wannan ya ɗauki 3, wancan fatin ya ɗauki guda 3, wannan ya ɗauki wannan, sai aka abu ɗaya ne haɗa su membari ɗaya. Yanzu kowa sai aka yayyaga, sai aka yi ficin malamai against each other, sai aka bar maganan ƙala lau ƙala rasulullah, sai aka zo yanzu na ana faɗa da juna akan wanda kowa yake promoting. Yanzu kaga yanzu sai ba bakin magana kuma. To yanzu da al'umma take cikin bala'i, sai aka rasa wane ne mutum ɗaya. Lokacin za a ce Malam Abubakar Gumi zai yi magana za a ji, Saddauna zai yi magana a bi direction. Yanzu aka rasa wane ne mutum ɗaya yau da zai faɗa. In malam ya faɗa wani yana na Twitter zai zage shi, ba mu yarda da kai ba, ba mu yi kaza ba. Malamin da Allah ya tsare shi bai bi 'yan siyasa ya sayar da gaskiya ya karba kuɗi ba. Kun fahimci wannan? Li yashtaru bi ayatin lahi thamanan qalila. To sai a yi ficin 'yan uwansa malamai against him su ta zage shi. Shine ya kiyaye 'yan siyasa wajen danna gaskiya, ya tsaya kan gaskiyarsa, zai yi analyzing policies, zai yi kaza. To su kuma 'yan siyasa su yi amfani da sauran malaman sai su hau kan shi wannan da yake so ya gina al'umma, sai su malaman ne za su amin bari su ringa zagin shi. Yanzu kaga su sun yi jifa sun ɓoye hannu. Kun gane? A arewa ne duk wanda ka samu yana da foresight, ya zo ya ce ga yanda za a yi na, sai a ce ai dan boko ne, ba yahude ne kaza, sai a yi ficin, sai sauran 'yan siyasan su yi ficin al'umma against him. Duk wanda ya zo da foresight ga yanda yake so ya kai ku arewa, to sai kuma 'yan uwansa sai su taru su haɗu, sai su nuna cewa ai wannan dan boko ne kawai, su ba al'umma bane a gabansu, su ba kaza ba. Su kuwa da suke nuna muku cewa al'umma ce, sai su zo su raba muku kuɗi kamar an jefa muku tsaba da hantsi. Ga mai so na nan ya bani 1,000. Wanda zai zo da policy ba zai baka kuɗi ba, ya zo da policyn da nan gaba za ku sai a yi pitching ɗinku against him. Sai ka ga an yi excommunicating ɗin shi, an yi disenfranchising ɗin shi. Ba a bukatan ya yi participate saboda yana da fikira. Ba zan kira sunaye ba saboda ni ba dan siyasa ba ne. Wannan al'umma ce constituency ɗinmu, al'umman musulmi shi ne constituency ɗinmu. Saboda haka dole ne mu gane, dole mu zauna, shin me muke so a duniya? Kam taraku min jannatin wa uyun. Duk abin da za ka samu ka cutar da al'ummanka, da mu zauna mu duba mustaqbal ɗinmu. Shin muna tunanin 'ya'yanmu
nan da shekara kaza me zai su zama, me zai faru. Ku duba wasunmu Najeriya ba mutane uku ba ne, northerners, westerners da easterners ba. To me westerners suke yi na gina, za ka yi blaming ɗinsu? Kana da gida, ina da gida, kana gyara naka, na ki gyara na kuma ina da kuɗi, kai kana da kuɗi, sai in sa yara na su ringa zagin ka cewa ka cuce ni. Me yana ni gyarawa da kuɗi na? Idan westerners sun yi focusing su yi developing region ɗinsu, easterners suka yi focusing su yi developing region ɗinsu, mu me hana mu developing namu har mu zauna kullum mu ce suna cutan mu, ba sa son mu? Kai me yasa ba ka son kanka? Shin yau in ka ɗauki kuɗin da ka ajiye a banki kana da billions, ka fi jin daɗi ka gan account balance ɗinka kana da billions, ba ka tunanin ka fito da wannan kuɗin ka yi investing ɗinsu a cikin society ɗinka? Ka yi investing mana, financial inclusiveness, ka zo da business models, ka ɗauki cikin biliyoyinka miliyan nawa za ka ɗauka ka samu experts da za su gaya maka yadda za ka sarrafa wannan kuɗin al'umma su fito daga cikin talauci kuma kuɗinka ya bunƙasa. Ko ka san kana iya partnership da gwamnatin garinka, ka yi tituna a unguwanninku, gwamnati ta dawo tana biyan ka kuɗinka, kai alhaji mai billions da kake da shi a ajiye? Ko ka san za ka iya partnership da gwamnan garinku, asibitocin nan da muke kuka ba mu da su, ka gina da kuɗinka, gwamnati ta yi yarjejeniya da kai a ringa dawo maka da kuɗinka, bayan shekaru ka dawo da kuɗinka? Ko ka san kana iya partnership da gwamnati a gina ma mutane gidaje, daga baya gwamnati ta dawo tana biyan ka kuɗinka, kai kuɗinka ne, kana da su biliyoyi, yanzu kana da biliyan 20 ka fitar da biliyan 3 za ka gina gidajen da talakawa da yawa za su shiga, kuma gwamnati ta dawo bayan shekara 10-15 tana biyan ka kuɗinka da ribanka. Al'ummanka ce za ta amfana. Ga filaye na gonan naki, ga kaza, ka je ka shiga private partnership, ka zo ka yi agriculture, ka yi exporting, ku yi yarjejeniya da gwamnati ta baka security, da baka land, ka zo ka yi developing. Kaza in na samu na wani, in exportation tax da za a biya, ka gina kamfani, ka yi kaza. Shin ka san za ka yi waɗannan ababen? Kuɗin da ka ajiye kana da su kana ka mutu, magada sun zo sun karɓa, al'umma ba su amfana da shi ba, kai ma baka ji daɗin kuɗin ba, kuma Allah ya tsare kai tambaye ka kansu. Shin muna tunanin maslahar al'ummar mu? Me muke so al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su zama? Har sai kana karantar da Qur'ani a zuwa hana ka dan baka da economic power, dan baka da political strategy. Kun fahimci wannan? Ba abun tsoro ba, Allah shi yake rike kowa. Duk inda akwai tauhidi Allah bai bari ku ji kunya. Amma kan mu yi abusing wannan, kan mu fahimci addini gurguwar fahimta. Me yasa magabata suka yi nisa? Me yasa musulunci ta ci gaba? Me yasa aka samu kaza? Me yasa aka samu improvement a kaza? Me yasa? Because muna da thinkers, muna da strategists wayanda suke zama su tsara ya za a yi al'umma ta samu kaza, ya za a yi kaza. Educational blueprint ɗinmu muna da ita. Shin are we deliberate, masu kuɗi da wayanda suke gwamnati, are we deliberate in sponsoring mutane su je su yi karatu akan field kaza saboda su dawo su gina al'umma? Ni na san state ɗin da jihar ɗin da a Najeriya nan na kudancin nan da tun shekara 20 da suka wuce suka sponsorin yara suka je suka karanci different kwasa-kwasai da has to do with aviation, aeronautic engineers, wani engineer, ba pilot ba kawai. Pilot shi suka fi komai su samu, wanda injiniyoyin gyara jiragen, injiniyoyin kula da kaza, injiniyoyin kaza. Suka basu suka yi aiki da su Delta Airline a America su samu experience, suka yi aiki da manyan airlines shekara 15 suna aiki. Sai suka zo suka kafa nasu airline din, Ibom Air, akwai Ibom. Tun lokacin Obon Ata aka tura yara 'yan garin. Yanzu da yawa an ce sun dawo suna Ibom Air, wayanda suke aviation industry za su gaya maku standard da yake a cikin Ibom Air. Musulmai ne. To mu musulmai me yasa aka fi mu wannan wayan gabaki ɗaya? Me yasa? Mu fa we are the most civilized.
kamar da na gaya wani ba ni sha'awar na taɓa presentin musulunci in a weak point, saboda wallahi babu abin da yake musulunci izza. Saboda haka we are the most civilized people in the world, amma yau wai mu muke bin civilizations din mutane. Me ya same mu? Muna karanta Qur'ani, muna karanta sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna karanta tarihi. Me ya same mu? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Son duniya, greed. Mutum ɗaya gwammace ya yi signing ya samu biliyan ɗaya a ji a aikin da ba shi da kyau ko wahala. A yi aikin da ba shi da kyau, a yi titin da ba shi da kyau, a yi gidajen da ba su da kyau, a yi kaza da ba su da kyau, a kan shi ya samu biliyoyi ya yadda. In ya so ku zo ga baki ɗaya ku mutu a ciki, ba abin da ya dame shi. Shi dai ba ya samu kuɗin shi ba, haka ake gina al'umma. Kagan greed kenan, hubbud duniya. Wallahi duk wanda ya fito ya sa al'umma a gaba, Allah sai ya taimake shi. Muna da brains din, muna da jama'a, muna da land, muna da komai. Ambassador Palestine baki da baki yake gaya mu, ga Mansur ne yana zaune tare, muka je embassy, ya ce daga nan zuwa Kaduna yana kallon lands ɗin da muke da. Me ya fara tambayar mu Mansur? Ya ce, do you believe you are poor in Nigeria? Ambassador Palestine haka ya ce mana, ya gayyace gidansa. Ya ce, do you believe you are poor in Nigeria? Yana jira ka ce you are poor. Ya ce, no, you are not poor. You have been made to believe that you are poor, but you are not poor. Ya ce daga nan zuwa Kaduna yana ganin lan, kasan su 'yan Palestine can da Israel, Allah ya ba su ilimin agriculture, advanced agriculture. Ce yana ganin lands, arziki, muna zama a kan so kuma muna cikin talauci, mu muke da masu bara, masu neman abinci, masu kaza. Allah ya ba mu arziki. Allah ya ba mu arziki. Wallahi wani akan a zo a yi develop wani agricultural land, in dai za a ba shi biliyan 5 akan kar wannan deal din yayi, wallahi sai ya sa hannu ya samu biliyan 5 din nan. Ya dawo kuma ya ce talaka sun dame shi, kullum na zo weekend sai sun tambaye ni kuɗi. Kai ka hana su ai, kai ka talautar da su din ai. Kun fahimci wannan maganar? Dole mu dawo kan hayyacinmu, mu tambayi kanmu mai muke so. Su Saddauna har yau ba maganar su ake yi ba, kansu suka gina ko al'umma. Mala Abubakar Gumi ba malami ba ne, kan shi ya gina ko al'umma. Duk wanda ya san Mala Abubakar Gumi zai gaya maka duk abin da aka kawo na arziki da wannan a nan zaune yake raba ma al'umma, maslaha na al'umma. Ba abin da ya zo nima ba kenan. Shi yasa har yau kana maganar su. Kai da yawa wasu ma ba sa so su kira Mala Abubakar Gumi din ma ko a karatuttukan, saboda zai zama masu burden. Dan in ka zo kana referensin Mala Abubakar Gumi kullum su manyan masu kudin ai sun san Mala Abubakar Gumi, yanzu zai zama maka kai shooting kanka a kafa kenan. Shi Mala Abubakar Gumi mun san ya zo wajen mu ko muka je wajen shi, maslahar al'umma yake gabato mana. Kai ko yanzu na kana ta yaba Mala Abubakar Gumi, me yasa kai in ka zo maganar kanka kake yi? To safety lies in not mentioning Mala Abubakar Gumi. Shi yasa baka jin sunan shi a cikin bakunan da yawa. Ƙarya nake yi mana? Ƙarya nake yi? Irin gwagwarmayan da suka yi mana, to nawa ne kake ji a karatuttuka ana yaba Mala Abubakar Gumi? So nawa kake ji? Ban ce ba ba ma so nawa, kuma mutane nawa? Then it's going to be a negative thing. Kana ta maganar Mala Abubakar Gumi, kana ta maganar shi, ko mun yi rayuwa da shi, kullum in muka je wajen shi ko kai mu muke neman ma mu je mu gan shi, ba shi yake bin mu ba, ashe yake bin mu ya gan mu ba, mu muke so mu je mu gan shi, mu muke so mu je mu gan shi. Kaga yanzu ko in kana referencing din shi kana ta Mala Abubakar Gumi, sai a zo a ce to kai malam mun ji kana yawan ambatan Mala Abubakar Gumi, kai kuma ka zo mana da kwaɗayin kanka, ka zo mana da wannan kaza, ka danna gaskiya, ka yi kaza, shi ko mun san shi da wannan. To safety lies in dissociation with Mala Abubakar Gumi. In baka san dalili ba, ɗaya daga cikin dalilan kenan. To amma da aka samu wayanda suka sa al'umma a gaba, shi a gabanni da malamai, sai Arewa ta zama ta kai peak. An samu shugaba wayanda al'umma ce a gabansu, ba su tara kuɗin kansu ba. An samu malami da malamai da suke kawai al'umma suke so su gina. Wallahi sai Allah ya taimaka musu, aka gina al'umma, aka gina su, me ake kiran shi, su ABU Zaria, su kaza
su Saddauna na cewa ba wanda za su karantar a ABU, babu wannan, aka gina, aka ja aka samu wanda za su yi karantarwa, aka yi ta budawa hectares of land ana ɗiba ana wannan. Ba a tunanin yau mustaqbal yake kallo. A lokacin ina jama'an suke, babu sunan gaba mun san za a same su, a gina ta kawai. To irin abin da muke bukata yanzu nan kenan. In muka ci gaba da yanda muke haka, in muka ce wayo Allah mu muka jawo kanmu. Kuma ku daina blaming cewa wasu suna disenfranchising dinmu, wasu 'yan region kaza suna so su cutar da Arewa ta cuci kanta. Arewa ta cuci kanta. Allah ya ba mu damammaki, Allah ya ba mu opportunities. Dan me yasa ba mu gina kanmu ba? Dan me yasa ba mu gina al'umma ba? Wa'azi na yi a kan a yi taimako na al'umma, a gina al'umma. Masallacin da na yi wannan wa'azin shekara 5 kenan yau, suka ce ba su son sake wa'azi a masallacinsu. Ba wanda na zaga, ba wanda na ce kuma billahi lazi wa'azin da na yi a kan 'yan Arewa su zauna su duba, karka tambayi waye baban wani, ya san me yake yi, ku taimaka. Wallahi wa'azin da na yi kenan har yau. Suka ce ba su bukatar na yi wa'azi a masallacin mu da karantar, kuma ba dan wa'azi ba ne, karantarwa muke. Ba su bukata a karantar dan littafi, shi a karanta littafi page by page. Wa'azi ya za ka yi selectin maganar da kake so ka faɗa, ka tsallake wasu, kana tsoron wasu. Littafi mu ga yaushe za ka tsallake gaskiya. Institution, prioritization, fiqhul awlawiyat, mu yi prioritizing essentials ɗinmu. Mu yi prioritizing essentials. A ɗazun wani ɗan uwa yake tambaya na, ya ce game da tallafi gwamnati ta bada billions akan wayanda za su je aikin hajji, kuma a garin da babu x-ray machine, sai an ɗibi wanda yake halin zai mutu, ana nema a mai x-ray, ana neman MRI, babu, sai an kawo shi wani gari cikin zafi, cikin wahala za a ɗauko shi. Kuma yanzu an zo na ce to aikin hajji a individual abu ne. Ni wannan ra'ayina. Man istata'a ilayhi sabila. Aikin hajji wanda yake da iko ne, in kudinka bai kai ba har yau Allah ba zai tambaye ka me yasa baka aikin hajji ba. Saboda haka biliyoyin nan da za a tallafa tun da na jama'a ne, kuma ɗaiɗaikun mutane ne, ba za ka zo ka ce za ka tallafa ma few people da aikin wajibi ne akan shi as individual. Kai hajji wajibi ne akan kankana da iko, shi wajibi ne akan shi, yana da iko. To in ba shi da kuɗin har yanzu bai zama wajibi akan shi ba, Allah kuma ba zai tambaye shi akan shi ba. To waɗannan billions ɗin da za a ce za a tallafa mashi, ko a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, sai a kyale wanda suke da iko. Allah ya san me yasa ya ce man istata'a ilayhi sabila. In mutum ɗaya ne yake da ikon ya je aikin hajji, shi kadai ne za a tambaya me yasa bai je ba. Sauran da ba su da iko Allah bai tambaye su, suka mutu yau wallahi Allah ba zai tambaye su me yasa baka aikin hajji ba. To waɗannan billions ɗin da za a ce za a tallafa su je su yi, in yayi aikin hajji shi kadai yake da ladan shi. Shi kadai state ba ta da lada, shi yake da ladan aikin hajjinsa. Al'umma ba za ta yi benefit da aikin hajjinsa ba. Idan aka ɗauki 2 billion 3 billion ɗin da aka tallafa, aka fuskanci general hospital, aka ɗan yi renove, aka sayi MRI machine ko nan, al'umma za su benefiting from it ko ba za su yi ba. Fiqhul awlawiyat. Amma we are emotional da ka faɗi wannan za a ce baka so a yi aikin hajji, baka so saboda me malam, we can't think out of the box ne. Da ka faɗi wannan ma wani sai ma raddi ya ce baka so a bauta ma Allah. Kun jin da aka ce kara bauta ma Allah, amma saboda wannan irin foresight din ne ba mu da shi. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.